Ya mai zamani ina gaida kai sahibal amri imamana Ya mai zamani ina gaida kai sahibal amri imamana Sunan Allahu a farkon yabo na zanzana Imamana Sunana jalala a komai da shi fa na kan auna Imamana Lamarin sai daidai da sirrin da ke a cikin suna Imamana Yawma dan sirrin da ke cikin sayre ne nei begen Imamana Ya mai zamani na gaida kai sahibal amri imamana mutin kan bayan sa ubangiji gaban kafa na zauna ya sarkin da babu mai ganin sa bale kuma yan nuna mutin gaba mai gaiba ka taimake ni yau malan zana yawan mai zamani imam dan fadima dan nabina ya mai zamani gaida kai sahibal amri imamana komai kai Allah to ciki akwai hikima tari imamana ka boye mahadi ya tintini sahibal amri imamana duniya ta lalace shi zai fito da alkhairi imamana amma yan kari Kitai akan bayana ta sa imamuna Ya mai zamani na gaida kai sahibal amri imamuna Sai na ga ya dace tunda na zamo fa a zamani Kuna shiryo baito tunda zan sanar da yan zamani Sugane ba shakka da shugaba a wannan zamani Zai azalin yahudu ta dukkan kafirci a ko'ina Ya mai zamani na gaida kai sahibal amri imamana Kuka ne mai shiri a yau ya taɓo babban aiki imamana Bai iya jirgi ba amma fa ni ne zan yi tuki imamana Idan har ka yarda imam yanzu zan wasu mamaki imamana rokan saban nan ya kai ga zuciyar yan zamani a ko'ina ya mai zamani na gaida kai sahibal amri imamana ka kare salatan ka ga annabinka mai jan annuri Muhammad Mustafa manzon mu ne ta saka sirri Kaunar mahmudu ita ke tsare mini dushari Amincin Allahu ya kara tabbata kun mahmuda nabina Ya mai zamani na gaida kai sahibal amri imamana Ka sa a salatansa yan gidansa kogin albarka imamana Saƙon Allahu Al-baytu to su ne taska imamana duk mai kyamar su ce da shi cikin wuta zai auka imamana ni da Fatima to sai Hassan Hussein zuwa qa'im imamana ya mai zamani na gaida kai sahibal amri imamana khalifofin manzo na bil azal kullu cikin tarihi Kulafa umin ba'adi Ithina ashara Zanchanshi Wasiyan falko de Imam Ali Kajika ne nashi Nakalishe koku gani Ishiri Wanda zanyo awaka Imam no Ya mai zamani na gaida kai sahibal amri imamana kafin nazarci ku bin gaisuwa za in shirya imamana ga shek usmanin mu wanda tuntuni yayi wasiya imamana yayi bayanin bayyanar mahdi ba jayayya imamana ayatullahi imam kuma ne ka cinin
ta habina ya mai zamani na gaida kai sai wal amri imamana wannan ayatin lashi ya share hanyar albarka jiran bayanar mahdi ya nuna yadda za a yi bashaka ana ta jiran mahdi amma ana ta kwami harka asken imani imam komai ni shine aika ko ina ya mai zamani na gaida kai sai wal amri imamana zamu je zazzo mu gaida nasirul mahdi wajja imamana din mai inkari akan kashe hu bashi da ko hujja imamana da kunce shine amma a yanzu kun canza imamana idan kun canza mu dai na biyar malam ko ina ya mai zamani na gaida kai sai wal amri imamana malam ibrahim zazzaki koyan albarka tana zani da rangini allah ya zabe ka gabarin cikin muke a sanadin kiranka muka farka albarkar malam ga munan na sauraron zuwar imamana ya mai zamani na gaida kai sai wal amri imamana ana ta jiran mahdi fada ta zazzaki ya ana ta gwami imamana ana na filifili bugana kan zuwa fanali imami imamana idan har kai kamace kan ya zo fa baka sahu na gwami imamana kana da hudurin da zaka baiwa Allah mai ikon rabbana ya mai zamani na gaida kai sai wal amri imamana zamu ce dangi gidan annabun macicin mu salamullahi alayka almustafa ya manzan yawa a gidanka mutaho da kayan begen mu ganye bege gundanka imami na karshen zamani imamana ya mai zamani na gaida kai sai wal amri imamana ya mai zamani ina sallamata a gare ka imamana Allah ya kare ka ya gaggauta kullu mataka imamana ya sa nasarar dini imam dittana nan hannunka imamana ka saurari baitotun waken imamana ya mai zamani na gaida kai sai wal amri imamana ko wani zamani akwai shugaban sa ku dai gani ko wayan mutu idan ba yaban sa ku dai gani ko yayan mutu a ta jahiliya ba addini san manzo ne sahabi sai koyarci abun nabiyina ya mai zamani na gaida kai sai wal amri imamana waken yau zan yi ne gashi mai zamani imamana kowa dai ya san mahdi mai dogon zamani imamana ana ya fadade ta shugabancin zamani imamana kakannin sun taras ana zancen mahdi a ko'ina ya mai zamani na gaida kai sai wal amri imamana mahdi ka ture ko gini idan yayi karkuni ma'ana dai wata rana lamarinsa zai zo karshe ne akwai fadan karshe ko a fim na su yan zamani duniya yau ta baci mai yara ta na karshe ne imamana ya mai zamani na gaida kai sai wal amri imamana kan kan haifarsa imam mahdi
fara'u imamana anji bayanin sa ta baki na manzon annabiku imamana kai in takaice ma da zance na Allah baka'u imamana kallamaran hujja dan Fatima mai zamani imamana ya mai zamani na gaida kai sahibal amri imamana nurid annabun nazinci na Allah jabbaru alladina studifu ku gane fil ardu wa naj'aluhu a'immatan da ikon sattaru zikarshen ayar kasa za ta zanta mahadiyu ako ina ya mai zamani na gaida kai sahibal amri imamana so akalona na da farko iyalan manzanmu imamana ki san gilla da uba an washi iyayen sa imamu imamana wannan shi yasa aka canja addini namu imamana karshe hasken su zai fito ta hannun wadiyo imamana ya mai zamani na gaida kai sahibal amri imamana wa awallahu an yutumma har karshen aya cika bar jayya mahadiya sukin Allah ku gane ku daina kiyayya rana in ta fito gaske to sai rane ka da ako ina ya mai zamani na gaida kai sahibal amri imamana ayoyin fada dama da sun kai bayanin mahadiyo imamana tambayo sana in ba sani bari jayayyo imamana akwai mutawatiran hadisi sahihai na nabiyo imamana sun kai bayani akan bayyanar dan manzon imamana ya mai zamani na gaida kai sahibal amri imamana laulam ya baka min ad-dunya ila wahidan yawman فطر النبي ذلك اليوم حتى يخرج فيه ونبي مهدينا سيجك دنيا تدعى وينز لما أقوئنا يا مي زمانينا قيدك صيب الأمر إمامنا ماني منا آل بيتي فطر منزن الله imamana yace isna ashara kalifu dina duka jumla imamana alnam abu talib na farkon su shi zakin allah imamana da karshe wahadiyu gane kalaman manzoni nabina ya mai zamani na gaida kai sahibal amri imamana manzan allah yace idan duniya duka ta faci inda ta zama rana ko ina ana yin zalunci Allah zai tado wani da ya shimfiɗa adalci a ƴaƴan fadin mutu zai fito ku gane mashakka imamana ya mai zamani na gaida kai sahibal amri imamana manzo mai makka imamana har malakadina abul qasim shi ma fa haka imamana kada ku fa bincike na ilimi kamar watan shakka imamana har ka sa muslim tirmizi suna da hadisi ga su ko ina ya mai zamani na gaida kai sahibal amri imamana akan nasaba ta sako saurara ka bar wani in kari al-mahdi dane ga al-askari mai annuri
shiko dan al-alhadi mai tarin sirri shiko dan jawad muhammad sarkin kyauta ne imam na ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imam na shi kuma al-jawad dan ali yarda jan allah imam na shi al-arda kazimu hujjar Allah imamuna imamu sal kazim daga jafaru sadiqun Allah imamuna shi kuma as-sadiq dagun Muhammad al-Bakir imamuna ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamuna Muhammad al-Bakir dan Ali adam masu bauta ne Husaini shahidi ne Husaini dan Ali ne dan na Fatima dan kunga ne Fatima ta rasulu azkin gidan manzon Allah nabiyina ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamuna mai ce an boye wani balarabe sai ka daina imamuna dawa ka daure ka je gaba ka tona imamuna madina nan lai saura kiran zai bayyana imamuna zai zo yayi aiki tare da shi da Isa dan Maryam nabiyina ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamuna shekara ta 255 kuma ce kari samura'a akai fasahibul amri nana narjisa itace ta haifo almahdi imamana ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamana yana da shekara 5 ne yayi karamar gaiba imamana shahadar mahaifinsa babbar gaiba imamuna Allah ya boye imam mahadina mai haiwa imamuna makiyansa makiya na addinin Allahu rabbana ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamuna mai daukar fansa Allah ga Allah ya kare ka yi kyauta ta hanyar mafitar ka ya sanya ku nasara imam tana nan hannunka ka gaggauta bayyana imam ka ceto addini na rabbana ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamuna cika makin ausiya ina gaida dan manzon Allah imamuna farko har karshe imam ne mai nasara jumla imamuna da ka zo dan manzo duniyar ga ambarki sanyilla imamuna ka tambar gata almahdi mai daukar fansa aku ina ya mai zamani na gaida kai shaibal amri Duniya da ta rikice Yahudu suna ta ta'addanci Al'ummar babanka a yau suna wani kaskanci Ga wasu awaye suna yi wa dini munafurci Duk wani kafirci munafurci to karshensa imamuna Ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamuna wannan manzan Allah ta kobin sa dusuna hannunka imamuna tarantan sayyidina ali dukkan Allah ya baka
imamana ibadar asajjad imam haji ka gaje duka imamana sannan kyan fuskar hasan muje tawadu ambaka imamana ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamana amerika israil imam haji ne karshen su Ingilar jamusun sampakai ne karshen su dan haka wai hikima suke suna hada karfin su basu san baje mamu yana jine karfin makajin sa rabbana ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamana imam mahdi ka ingani yau gaban kafa na duka imamana kai ma rijista in zamu cikin sojojinka imamana ko ka sani cikin mawaka na su sojojinka imamana ina yau bai a gare ka dan idan manzan Allah imamana ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamana ya mai saurare kaji shugabanka na zamani kodinsa ne mu fita kaji ne yau a wannan zamani kar ka sake ga mace ba mu baya a fata yake ni hadi alka in shi ya zama a yau hujjar Allah a ko ina ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamana shi muje gaisuwa fadar mulki imamana fadar dan manzo da alqur'ani ke mulki imamana na gaida mazan fama jikan husaini mazan aiki imamana kuka cancanta da aiwaya ya'yan manzo nabiyana ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamana ya shaibal amri fata nake yau ka dube ni zuwa rizkar Allah imam mahdi ka zaman sani kalamin can a cikin kabari kadda a kyare ni ranar taji ina karka salamata ka imamana ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamana ya ajiyar Allah imam hujjatullah mai gaiba imamana inni ne begen dake yawanyan safan Allah imamana saka a gaba na ce da Allah na tuba imamana rokanin Allah ya san zuciya abar sabo na rabbana ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamana ya baban kasin ina jinjina fa ina kari akan matsayina ka wallahi ba na inkari karota min Allah dumbun basira taitari ya zam akagan shira ina kona duk makiya na ku da harshina ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamana ya sarki yaƙin a inwa imam naima imamana karota min Allah in tabbata mai yi maka da'a imamana ga dukkan makiyanka imam mahdi na yi bara'a imamana ko shi wani ne da matsayinsa ko ma mene ne a ko ina ya mai zamani na gaida kai shaibal amri imamana kaina ba kula a yau na a gabanka dan manzan Allah ka shafan da hannun albarka na san dan ban nutsuwa da tsarki na zuciya ba shakka
domin fada mutu da sayyidi zakin Allah imamuna ya mai zamani na gaida kai sai bala amri imamuna kai na baula ayau na tsugunna a gabanka imamuna da manzan Allah ka shafan da hannun albarka imamuna samu dumin nutsuwa da tsarki na zuciya ba shakka imamuna fata mutu da sayyidi zakin Allah imamuna ya mai zamani na gaida kai sai bala amri imamuna anan zani ta kaita a wake na shi mai zamani da fatan ka gane aboki na wannan zamani akan waye shugaba da shi zaka bi yau zamani uja dan wajja imamuna ikan wajja imamuna ya mai zamani na gaida kai sai bala amri imamuna na gode Allah da kai ne kawai hikimar waka imamuna kawan sarkin ruhi dan mahadi hujja taka imamuna ya mai tambaya ta sunan wanda ya waka imamuna shi zaulin ya shiryo ya ban manjar Allah imamuna ya mai zamani na gaida kai sai bala amri imamuna ka garin fusa daukarwa mu imam manjar Allah in ka karbe ta bukata guda daya ce jumla a dawo da shahidan musulkarin aikin Allah Ahmad Mahmudu da Amin da sauran dukkan shuhada ana ya mai zamani na gaida kai sai bala amri imamuna hujjar Allah imamuna hujjar Allah imamuna jikan hujjar Allah imamuna ya hanyar Allah imamuna bayin Allah imamuna nari kirsila imamuna zuwa manzon Allah imamuna zuwa fadar Allah imamuna ya madi kain imamuna sanka ne lazim imamuna shi nari ke lazim ya dan gidan manzon Allah imamuna ya mai zamani na gaida kai sai bala amri imamuna ya mai zamani ina gaida kai sai bal amri imamuna ya mai zamani na gaida kai sai bal amri imamuna